alaikum jama'a, barkanmu da wani. A yau zan nuna yadda mutum zai iya canza sunan shi na Facebook ba tare da ya je ya sake wani account ba. Kamar irin kana so ka rubuta wani suna a can, yanzu kuma kana so ka canza sunan, to ba sai ka canza wani account ba. Zan nuna ma yadda zaka je ka share wannan sunan ka saka wanda kake so ka yi updating lahiya lau. Amma kafin mu je cikin shirin, ina so da Allah ku danna mana subscribe da like akan wannan channel mai suna Hamid Tech TV. Da farko mutum zai zo ya shiga anan inda aka sa setting. Idan ka shiga anan inda aka sa setting, za ka jawo ka yi ƙasa, za ka ga inda aka sa setting and privacy. Gashi nan za ka ga inda aka sa setting haka. Daga nan mutum zai zo ya shigo, zai zo sama. Gashi nan in kun kula inda aka sa personal information inda aka ce update your name, phone numbers and email address. Za ka zo ka shiga, kana shiga gashi nan zai nuno ma wannan fuskar. Gashi nan inda aka rubuta, gashi nan contact information inda aka ce manage your phone number and email. Gashi nan za ka zo ka shiga anan, za ka jira shi ya buɗe, to gashi nan ni ya kawo ni anan wurin. Yanzu gashi nan in kun kula ga sunan da na yi amfani da shi na Abdulhamid. To a yanzu gashi nan idan zan canza shi, zan zo nan sunan da nake so first name in saka, in akwai middle name in saka, da nan last name. To ina saka zan zo gashi nan inda aka ce review change, zan shiga anan. Ina shiga anan wurin zai zo ya nuna min in saving, zai yi saving. Yanzu gashi nan misali inda aka ce please note, gashi nan inda aka ce please note, if you change your name on Facebook, you will not change it again for 60 days. Don't add any unusual capitalization, punctualization, character or random words. Ma'ana suna nufi ne idan ka canza sunanka a nan ta Facebook ba za ka ƙara canza ba sai bayan kwana 60. Kuma nan ƙasa inda suka ce don't add any unusual capitalization, function, character or random words. Ma'ana kamar irin haka, kamar kwama, irin gashi nan in kun kula kwama, ko kuma wasu kalmomi haka waɗanda ba su da ma'ana, random words ga sunan sai ka zo ka sa, to ba za ka yi ba. Kawai dai za ka sa sunanka in sunanka ne da ka sa, amma ba za ka iya sa kwama ba. Ko kuma ka zo misali, bari in nuna muku misali. Gashi yanzu bari ya buɗe, gashi yanzu gashi abinda suke da nufi da random way, kamar irin haka kwama, ko kuma question mark, ko slash, ko wani abu da ka yi amfani da shi wajen sunan naka, shine ba za ka yi amfani da shi ba. Amma za ka zo ka canza sunanka anan, za ka yi saving da komai. Ƙarshen bidiyon mu kenan, na gode, sai anjima.